galibi da za ta yi da ta kawo. Kullum aka samu irin wannan takalma muna jawo wata kalima da galibi da ma ganewa galibi ma wa za mu yi da ba. Irin da kuma yake wasila ya zama wajibi ya haɗe da sadaki da hajji da manyan dalilu a rawar ya zama wajibi idan nuna yana zama bari da kuɗi duk wanda da za su yawo kan da haɗa kan jama'a domin kowa na musamman yanzu a lokacin da siyasa ba hana kowa a ɗan yi wani yana kawo ganin kowa a yi wa jama'a adalci kada a samu a haɗa kai da liman ana zaɓen jama'a wannan ba za mu yi da gaske ba. Kada liman ya haɗa kai da ɓata gari lallai wata samu labari da samu hujja ba za su fari da a rukunin kowa a wani alaƙa shi gode wa ƙasa a shi gode wa ƙasa musamman wanda za mu yi a wannan lokaci da ake kowa yana muna fata ana ba wa dukkan wani abu da ya fi da wani magana.